Ya kamata hukumar EFCC ta karkatar da akalan bincikenta zuwa Bola Tinubu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma kararrawa gami da yin sharing domin ta haka ne za ku karfafa mana gwiwa kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Tsohon shugaban kamfanin Alpha Beta Consulting Limited and Alpha Beta LLP, Mr. Dapo Apara, ya yi kira ga hukumar EFCC da ta yi bincike akan zargin da ke kan wannan kamfani. Mr. Apara ya ce a shekara ta 2018 ya rubuta takarda zuwa ga hukumar EFCC yana korafin cewa kamfanin Alpha Beta ya ƙi biyan kuɗin harajin da ke kansa da ya kai adadin naira biliyan 100. A wancan lokacin Apara ya ce kamfanin sun guje wa biyan harajin ne saboda suna da ɗaurin gindin 'yan siyasa. Ana zargin Bola Tinubu yana ɗaya daga cikin masu wannan kamfani. A cewar Apara daga wancan lokacin har izuwa yanzu hukumar EFCC ta ƙi mai da hankalinta game da wannan ƙorafi da na kai mata, ta ce wai ba ta da isassun hujjoji da za ta taimaka mata wajen binciken zargin da ake yi. Mr. Apara ya yi magana da jaridar Punch a ranar Lahadi ya kuma yi kira ga sabon muƙaddashin shugaban EFCC wato Umar Muhammad da ya sake duba ƙorafin da ya gabatar. Apara ya ce zan so sabon shugaban hukumar EFCC ya yi abin da ya kamata wajen bibiyar ƙorafina. A shirye nake a kodayaushe don gabatar da duk wasu ƙarin hujjoji da ake bukata. Tsohon shugaban kamfanin ya ce Alpha Beta mai tattara haraji a jihar Lagos ta haɗa kai da wani kamfani mai suna Ocean Trust Limited wajen satar dukiyar al'umma. Ko da cewa duk da raɗe-raɗin da ake yi babu wata hujja da ke nuna Bola Tinubu ne ya mallaki wannan kamfani na Alpha Beta, amma akwai alamun cewa ba zai rasa alaƙa da kamfanin Ocean Trust Limited ba. Adireshin wannan kamfani na Ocean Trust Limited ya zo daidai da ainihin adireshin ofishin tsohon gwamnan jihar Lagos wato Bola Tinubu wanda ake kira da Freedom House. A cewar su Bola Tinubu ne ya fara karɓar haraji a jihar Lagos ba kamfanin Alpha Beta ba, kuma bisa shawarwarin kwamishinonin wancan lokacin Yemi Osinbajo, Wale Edun da kuma Yemin Kodoso. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa don samun labarai a koda yaushe. Mun gode.